Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A yau za mu yi maku bayani ta yadda mutum zai downloading video ta YouTube. Saboda wasu sukan yi downloading video, wasu sukan dan shiga YouTube su ga video kuma suna so su yi downloading amma ba su san yadda za su yi downloading din shi ba. Idan kai sabon zuwa ne wannan channel, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ka yi selecting all ta yadda za ku rika samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. So na farko dai abinda mutum zai fara tanada, ka yi downloading din vidmeet, saboda mafi yawancin mu muna amfani da vidmeet ko snaptube ko safefrom. So mostly dai na san fi amfani da vidmeet. So abinda dai za ka samu ko vidmeet ko snaptube, ga snaptube na wajen ga snaptube shi ma video downloader ne, ko safefrom ga shi nan an rubuta safefrom helper ga shi nan. So idan ka tanadi wa'annan za ka shiga YouTube ɗinka, alal misali a ce kana son wannan bidiyon maybe ga shi nan. So ka ganin iyaka ka kalla, zan gane baka fuskar ta. So idan kana son bidiyon din yama, sai ka shiga nan share, ga share nan wajen ga, sai ka danna share. In ka danna share za ka ga copy link, za ka gani ga snaptube ɗinka nan, ga safefrom ɗinka. Idan kana so bidiyon ɗin ga safefrom ɗinka na wajen ga snaptube na wajen nan. So ko dai wane kake so ka yi amfani da shi. So kana iya shiga, in safefrom helper ɗin za ka shiga, sai ka shiga shi nan. Da ka shige shi zai kai ka yi share ɗin link gaba ɗaya direct, zai kai ka ga bidiyon ɗin. Ka ga bidiyon ɗin ya shi nan wajen. Zan gane baka. So download kawai za ka danna, sai ka danna download ga shi nan, sai ka zaɓi quality da kake so na bidiyo ɗin. Da ka danna download, kana danna download ga shi nan, ga download nan. Da ka danna download zai shiga, bidiyon zai fara downloading. Sannan kuma kana iya, idan ta snaptube kake so ka yi downloading din shi, sai ka koma, in ka danna share ga shi nan, ko vidmeet ne ko snaptube, sai ka shiga yin nan ta snaptube. Idan ka shiga shi ma zai kawo ka ga shi nan, sai ka zaɓa. Da ka danna zai downloading ya kai ka cikin wayanka direct. Insha Allah haka nan ne za ka yi ka rika downloading din bidiyo, duk bidiyon da kake so. Hanya zai sauki za ka yi downloading din shi. Sannan wancan safefrom helper din, idan kana son shi, kana buƙatar application din, da ka zo ka shiga Play Store kawai, ka yi searching din safefrom helper. Da ka shigo Play Store ka yi searching din safefrom helper, safefrom helper ga shi nan. So za ka gane shi ga shi nan safe helper. Da ni ga wanda nake amfani da shi nan. So za ka yi downloading din shi lamilayen yalau. Amma in ma kana da vidmeet ba sai ka yi wani abu ba, zai yi insha Allah. Mun gode kwarai. Thank you very much for visiting our channel, Class of Zita. Please do Allah kada ku manta, if you are new ka danna muna subscribe, select all, ka muna sharing zuwa ga friends ɗinka YouTube, ka danna muna like. Haka zai ba mu ƙwarin gwiwa samu yi maku sababbin fina-finai an samu insha Allah. Mun gode.